tambaya ta ga mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda shine ranka daɗe ka yi asusun TSA Treasury Single Account, sannan ka zo ka kafa hukumar Fiscal Responsibility Commission, sannan kuma ka zo ka kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke taimakawa wurin yin gwamnati a faifai da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. To roƙon da zan yi gare ka shine akwai tsari na Open Government Partnership OGP wanda duk abubuwan da ya kamata a ce jiha tana da su kafin ta shiga jihar Katsina tana da su, kamar irin su Fiscal Responsibility Commission, Treasury Single Account da kuma Anti-Corruption da ma sauran abubuwa daban-daban. So muna fatan cewa jihar Katsina a lokacin ka za ta yi kokari ta shiga wannan tsarin na OGP. Mun kafa hukumar cin hanci da rashawa a jihar Katsina. Duk hukumar da kuka ga ana cin hanci ana cin rashawa ku je ku gaya ma hukumar ku ba da shaida su je su bincike su. Sannan kuma duk aikin da muka ce za mu yi kaza sai mun haɗu kaza za a yi shi kuɗi kaza aka bada shi. Zan yi kira ga manoma rani dan abin da na gani a ƙaramar hukumar mu ta Kafur, ni Ado Nasarawa na ga ƙaramar hukumar Kafur wani ya kashe miliyan 10 amma wallahi bai samu kwandon tumatiri biyu ba, wata tsutsa ta cinye. Muna baran magani na masu noman rani a taimaka a cikin wannan gwamnati taka mai albarka. Jiya taki na je muka kaddamar da raba shi, muka kafa kwamitoci kuma muka ce kowace runhuwar zaɓe ga lambar takin da za a bata. Na kuma ce ma al'ummar jihar Katsina mutanen wannan runhuwar idan 'yan kwamitin nan suka zo ba su kawo muku daidai buhunan da aka ce a kawo kwamitin nan ba, kar ku yadda ku kama su ku ce ba ku yadda ba kuma a sanar da mu. Shawarwari na zuwa gare ka na farko dangane da ma'aikata, al'amari na promotion da kuma gratuity. Gaskiyan magana muna samun bayanai ma'aikata na ta mutuwa saboda damuwa wurin bin gratuity, kuma saboda jinkiri da kuma waɗanda suke jira a biya su kuɗin sallama don su yi maɗiyansu aure. Fensho da gratuity banda a biya shi tun 2019, amma tun daga radda muka anshi gwamnati duk kudin da suke diyu na pension da gratuity na local government da state ba wanda aka samu wata ɗaya da aka tsallake ba biya ba. Duk watan duniya muna biya, cikin wannan watan na June mai kamawa za mu gama biyan duk wani fensho da gratuity na mutumin da ya rasu a jihar Katsina. A matsayinmu na almajirai cikin wannan jiha muna ba da shawara zuwa gare ka ƙara ƙoƙari wurin yaƙi da faɗa da ƙabilanci da ke nema shigo wannan jiha. Ina ba da shawara wa'azojin da muke ta yi da sauran malamai yana je ma waɗansu 'yan ta'addan da ke cikin daji suna tuba suna son su aje makamai a sulhu da su. Muna ba da shawara ga duk waɗanda suke so a yi sulhu da su. Wannan ni ina ba da wannan shawara. Wannan ra'ayina ne nake ba da shawara. Mallam ya yi magana kan ana son a haddasa ƙabilanci a ƙasanmu tsakanin Hausawa da Fulani. Akwai wa'anda suka hito suna ta bidiyo kala-kala, amma abin da nake son a gaya mana a jihar Katsina a yau, wai waye Bahillace waye Bahaushe. Ni ina son a bambanta mana a ce wannan shine Bahaushe wanda bai da wani tsatso na Fulani, ko ko a gwada min wani Bafulatani bai da wani tsatso na Hausa. Ƙarya ne, ba a samu. Kamar yadda aka yi lecture jiya, sai kowa ya zama ɗan sanda, sai kowa ya zama jami'in tsaro, sai kowa ya zama soja. In an ce maku nan cikin hall ɗin akwai informant, wallahi ba ka rasa. Allah in aka rantse nan aka ba da ƙur'ani aka ce a rantse, sai an samu informant cikin mu nan. A cikin faɗin jihar nan maganar sulhu kamar yadda kake ta faɗi ko jiya na ji da kunnuwa na a media cewa ba ka ba sulhu. To wallahi idan ba ɗan ta'adda ya nuko wuka ya doko gari ya dauko kayan mukamashi ya zo fada ka bai ce ya tuba, to kakka raga mashi, kakka saurara mashi. Muna jinjina maka, Allah baka nasara. Sunana Reverend Elisha Fom Jugu, chairman na kan Katsina da kuma Batagarawa local government. Muna goyon bayan ka Kiristoci a ƙaramar hukumar Katsina da kuma Batagarawa a cikin wannan yaki na operation wanda ya fasa tsakanin malaman addinin Kirista da na Musulunci a jihar Katsina. Allah ɗaya muke bautawa sa.
amma akwai gibi tsakaninmu fahimtar waɗansu abubuwa daban-daban. Ina roƙon gwamna ya dubi waɗansu matakai wadda zai ɗauka domin haɗa kawunan malamai na addinin Kirista da na Musulunci a jihar Katsina. Duk musulmin da yake ƙasar nan ya san abin da addini da ya ce game da ma'abota littafi. Da aka zaɓe ni gwamnan jihar Katsina ba a ce an zaɓe ni a matsayin gwamnan musulmi ba a Katsina. Gwamnan musulmi ne da wa'anda ba musulmi ba muddin suna jihar Katsina. Ba a zaɓe ni gwamnan jam'iyyar APC ba don 'yan jam'iyyar APC. Gwamna ne na kowane al'umma, kowace jam'iyya suke, ko ka zaɓen ko baka zaɓen ba kana da haƙƙi a kaina. When it comes to unemployment, ya kake ganin za a kawar da wannan, za a kawar da zaman banza a cikin al'umma, a mu samu wannan job opportunities a cikin jihar Katsina? Tsarin da muke son mu fito da shi wanda za mu maida ya zama community based. Kowane community a ce akwai center wa'anda 'yan community din will be responsible. Duk wanda muka ba kaya za a rika zagaya shi, in ya saida shi za mu kai shi kotu in ba sana'a yake da kayan nan. Ba mu da wata sana'a Katsina da ta wuce noma. Mun anshi wa'annan wuraren makera Songai farm, mun zagaye Songai farm ta mai ruwa, mun je Sodoji wata makaranta wadda wani hukuma wadda hukumar NALDA ta yi. Muna da niyyar za mu yi farm centers, mechanization centers kowace local government. Mu sai taraktoci da sauran kayayyaki. Wannan karan ba wanda za mu ba, amma za mu zo mu tara su a local governments, mu haɗa wani kwamiti ko mai PPP arrangement. Duk manomin da ke so ya zo ya haya ya ba da kuɗi da sauƙi ya je ya amfani da su a dawo da su. Ba mu da wakilci mu mata, abin da muke so wakilci, saboda akwai abubuwan da yake shafar mu. Shin mai girma gwamna kana da wani plans ko kuma strategies inda kake ganin cewa za ka yi supporting mata kaga mun samu fair representation when it comes to these offices? Wannan kujera ta siyasa ba mai ɗauko ta ya ce zo don kana mace a baka kai, sai an dage an nema. So matanmu sai mun fito mun yi ma siyasa wahala, sai mun jajirce, domin mazan nan ba za su bakku ku yi ba in ba ku hito kuka nuna da gaske kuke yi ba. Kuma kun yi kowa yawan masu ƙuri'a, korin zaɓe aka je sai ka iske in ka ga mace 200 da wuya ka ga namiji 100, amma kuma in aka tsaya zaɓe sai mata su kada mace. Tsina na jami'i mai kula da lafiya kan maganar masu taɓin hankali, wallahi Allah bai duka in ka shiga karkara suna nan ɗaɗɗaure, gwamnati ta kasa yi musu komi. Nike ba da shahara da Allah a sa ido kan wannan. Sakataren gwamnati na nan, ina sanar da shi cewa ya nemi ministry ɗin da take responsible kuma a gaya masu wannan matsalai, su yi linking up da ciyamomi na ƙananan hukumi domin a zakulo su a kai su inda za a samun masu lafiya. A gurguje ina so in forwardin matsalar yankin Funtuwa. Ni suna na Haulatu Sa'idu daga General Hospital Funtuwa nike aiki. So wannan yankin ba mu da asibitoci na secondary healthcare facilities. Ɗaya gare mu, ɗan ja bakori, ɗan dime, sabuwa, faskari. Suke rufarin wannan asibitin ga neighboring states, birnin Gwari, Tsafe da Giwa, duk nan ne surviving hospitals ɗinsu. Shi ne muke roƙon mai girma gwamnati don Allah ya mana maternal and child health hospital wanda yake secondary level da za a iya kula da 'yan wannan yankin. Malama Hauwa ta yi magana kan asibitoci a Funtuwa. Ta ce asibitin Funtuwa ita kaɗai ce yanzu duk nauyin wannan yankin a kanta yake. To yana son in tabbatar mata daga shigan mu gwamnati mun ba da kuɗi, an kusa gama aiki na haɓaka asibitin Faskari ta koma General Hospital irin ta Funtuwa. Kuma yanzu haka satin da ya wuce mun ba da aiki na gina asibiti a Ɗandume wadda za ta kwambatin ɗinta ta zama General Hospital. A kuma ba tsarin local government don Allah da annabi muna roƙonka alfarma, makarantar gwamnati ɗaya gare mu a duk cikin garin ba tsarin local government. Mai girma gwamna muna neman alfarma don Allah da annabi a yi mana wannan makaranta, a kuma ƙara mana makarantu na secondary na gwamnati a local government ɗinmu, saboda abin da ya sanya kaga duk 'yan gudun hijirar da aka koro suka shigo cikin gari nan suke tarewa, ba kowa ne yake iya shigowa binni ba. Babu makaranta a Wagini district, makarantar da ke akwai a Dan Musa ne, amma ban da tabbas, amma a cikin lissafin makarantu guda 75 da za mu ƙara ginawa a wannan shekarai na ga kamar Wagini, amma ban da tabbas. In ma babu ita zan ma hukumar ilimi magana su sanya ta ciki, amma Allah ya sa hidimar tsaron ta bari a iya gina makarantar kuma a yi amfani da ita yadda ya dace. Lokacin da ake kamfen ni ke rubuta problems, sadda muka gama baki ɗaya muka yi compiling ɗin wannan list ɗin,
sai muka mika ma ƙananan hukumi because wasu ayyukan duka yawancinsu na ƙananan hukumi ne. Wannan ganawa tana da mahimmanci kwarai da gaske, kuma na naɗa jami'an gwamnati guda biyu wa'anda za su rika kula da ganawa da al'umma a cikin tsawon mulkinmu. Kwanan nan za su fito da tsari wanda za mu rika bi, ko ƙaramar hukuma ko kuma federal constituency, mu rika haɗuwa da masu ruwa da tsaki a wurin, muna tattauna al'amuran da suka shahe su, musamman kasafin kuɗi da za mu yi na 2025. So muke kasafin kuɗin ya rika fitowa daga bakunan mutane, ya kasance cewa abubuwan da ake masa a gwamnati abubuwan da ke damun su ne ko suke shafe su. Ina maku fatan alheri, kuma wannan tsari da aka yi da wannan ƙungiya ta shirya, muna maku godiya, kuma insha Allahu duk lokacin da aka yi irin wannan tsarin aka kira mu domin mu gana da al'umma, za mu fito mu gana da su. Inda muka gaza za mu ce ma al'umma mun gaza wuri kaza saboda dalili kaza da kaza. Inda muka yi za mu ce mun yi, inda muka yi kuskure muna iya ansa kuskurenmu, inda muka yi daidai sai mu roƙi ku yi mu addu'a Allah ya sa mu ci gaba da yi daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abin da zan ce ma mai girma Sheikh Mallam Dikko Radda, sai Allah ya sa alkhairi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Shawarwarin duk da ake bashi, Ubangiji Allah ya bashi ikon ya tace su, ya bi su, kuma ya aikata abin da ya dace da izinin Allah. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sarki huwal lazi rahamanu, ya ƙara ma taimako, ya ƙara ma shikima. Ni zan tafi wurin Allah in nemi taimako gurin Allah, ya ƙara ma yadda, ya ƙara maka sutura, ya kuma ba gwamnatin nan zama lafiya, ya ƙara mata kwanciyar hankali, ya ƙara mata ni'ima.